أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموالاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يقوم بيورانا الحميس وترمضان ترفانك وبشارة تقص إجرانا ميقدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نالي شكرا دبو تدري حدو تأربعين يا داجي دبتمي نالقوانا إشرين دعوكو شكرا عفوان النبي إيسى عليه الصلاة والسلام نالي شكرا دبو بيوتكو ما شاء ترى منا تريد سورة يوسف زام تاجكم آية تسعين دياكو ذلك فهو قالوا تالله لقد اثرك الله علينا الايه قال تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا تالله لقد اثرك الله علينا وان Annabi Yusuf da yan waye shi jiya mun ga abin da yake ya faru tsakanin su lokacin da sun ga zaurin Annabi Yusuf sun ga da wasika bayan Annabi Yusuf ya karanta wasika ne yayi kuka ya tace tambaye su al alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idza antum jahilun dan shi ko iya kutuna abin da kai wa Yusuf da dan uwan shi lokacin da yake kuna cikin jahilci qalu a innaka la anta yusuf suka ce ko ne kai ne yusuf saboda batun da yake wannan ga batun yusuf ba wanda ya san annabi yusuf ba yaro da yake yaro karami ina karami shekara bakwai bai kai shi da kuma sha biyu ba ya bace ko muka yarda shi yanzu mun shekara arba'in kenan da muka tambayar mu kun san abin da kuka aikata game da shanin annabi yusuf ko ne kai ne yusuf ke ya yi dariya murmushin shi ke musuliyan shi ya nuna musu da laifin uwansu ne wanda shi ne abin da jiya mun ka faɗi na biyu kuma ya tube ainihin fulla sarautar shi so gane kamar lalle da uwansu ne qalu a innaka la anta yusuf qala ana yusuf ya ce lalle ko ni ne yusuf وهذا أخي أولا من يامي دموانا كنا قد من الله علينا والله يأتيك ألا يامون بيوا أبين دباب سوق قرين ننتو ألا يأي هذا وين أبا باكرا تسوى يوسف درانا ديا وتكت تسوى يوسف قبالي يكاري ثم تسل النبي قداني أما دي إنا تفيا دي باين ديا kada aldamu mutane da isra'iliyat ya kamata tubul almajiri kumin gafara zai fita wa ga makaranta na sau yusuf ya zama duk abin da zai fari wani wuri ya tabbata ne a cikin hadisin annabi muhammad yusuf kenan abin da ba son ya samu nan allah ya sa ya samu kamar yadda mazan allah yake da abdullah ibn abbas ya gulayin koko ya gulam ya gulam ya kai yaro ya gulai ya kai dan yaro inni uallimu kalmat tasalluka kai wanda yaso kalmomi asa shi hankalinka ya baka amfani ta muniya shekara goma sha biyu ko shekara tara ya ce ki fazil da ya fazil ka kiyaye dukokin Allah rules and regulations da Allah ya ajiye ga kiyaye kai ma Allah ya kiyaye ka ifazallaha tajidu tujaha ka kiyaye dokokin Allah lokacin da kai ma ke bukatar Allah ka samu Allah idza sa'alta
fasalina. Haka mutikowa mtana bukata hawa uweke anna. Wa iza sta anta fasta'in billah. Iza anta meka taka nimiti wuku kaka nimiti lukorongowa nimishu lukanda. Yaru kasani wa'alam anna l'umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Kata dunia sasa kaza mau bala anda beru kita kaza mau bala kaga kaza mau bala kita akan anda tu dunia sana sana kaki kare si abu anda beru kita kare si siapa kaga kaza mau bala kaga sih nang kaduman Allah buhalina Allah ya mula bawa Yusuf ya cie mayang kuah yang sana akan loh cie cie musuh inna bu yang tersyari yake mayatagi. Duwan diki yari surum Allah wa yasbir yaiham kuri akam balai fa inna Allah la yudiru ajral musini fa wa nashina jiwa ki atum fi jawab syar. Duwan diki yari surum Allah yaiham kuri yarhamu Allah Allah di tawsaya bayi sana Allah ya sakamai. Sebab itu Inna Allah la yudiru ajral musrin. Allah baya tuzat tertelalam wa'indi kesum aikata aiki kiriki. Siya nace muku idam bagganiba inka syuka lahiri. Mbagganiba to diyan kaya gani. In diyan kabe ganiba daumuan kaya gani. Kan subas ganiba chikin jiko ki Allah yafto makna bina. Huya indi ka syuka lahiri toka gani ishi. تو جی کئی او کری کشوک آلہ خیر قالو شیخ کچی تلاج مرسی دا اللہ لکن آسر رب اللہ علینا للی اللہ یا تابیت اقم اللہ یا فیفی تاک اقم داما شمو کی سورو تو کشنا اللہ یا فیفی تاک اقم و ان کننا لخاتین للی مو منتفن چی مناچکن و ان دیکی سنگی دکر در Jitu encang kau bana ukur dia kiauj, nak cemo ku apai khat, apai muhti. Engkau jil khatia, jika teramal fil khata, fil madishina, khatia fulan. Jika wanita yang digaya ikatam, amma akta kuskuri. Berapa itu aku? Tuh jinabu kamu kau misali. ولا ولا وإنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يقود على طعام المسكين فليس له اليوم هنا لا يقوله أيوة لا يقوله إلا الخاطئون نجيبا ونذر شيء شيء أبي نسمو تنجا عنما شيء وإن ديك سين تكن كن أول الليل سلا تشي أما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا wannan kuskure kenan to shi ana cewa akhta idan yayi kuskure ana cewa khati'a idan yayi digangai ya aikata to shi abin da suka yi nan ba kuskure bane digangan sun kai sun ka aikata idan mutum yayi abu digangan Allah ba zai yafi mai ba walakin ma ta'ammalat bihi qulubuhu mutum yayi digangai abu Allah bai yafi ba sai dai in ka jimri أشكركم الله. إن كجبريت الله نأي يا في مكان. أما قصد سات في ذلك كل كنا كنا جري شيء شيء كرويا شيء كا شيء كتير تجوا. كنا مو بعى كنا جري شيء شيء كرويا شيء كتير تجوا. حتى نزار كرينا يو حتى لو كبر الدنيا شو ما قال يبقى الله كي أيه. نعم. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. وقال آية ما رمى سمى إكراء أبو دابيو قال لا تصريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. وقوى كما ينتبوك كني قال لا تصريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. رفعنا دكا فسر سبنتبن وهو أرحم الراحمين. قال يوسف النبي يوسف يا جيم ويقوى أيشي بايا سنتم بدا قمان سنجي تدنتم بس كثير مسكولي با تدنتم ممكن ها
kanan tak kerja jadi kuskul ni, ya lah, habis jadi kuskul. Demi yang nak kena kawan, saya buat kuskul ni, mutung ni, kanan iya kuskul ni. Amma kata, macam mohon kesajaran. Moga kuskul ni, boleh dengan. Dia tegan ni, kari yang tu bagi dia, dia nak kerana tak boleh cik wawak yang kata dengan sungai. Cik, la tasriba alaikum. Babu wani zargi akawku. So she la na chemai la nafiyatun lil-jins. La nafiyatun lil-jins. Wa la nafiyatun lil-jins ta'amalu amalu inna. Tansabul isma wa tarfawul khabara. Tasriba ismuha mansubun biha. Shibul jumla alaikum fi ma'al raf habarullah. Babu dengi zargi akauku. Mana yang berkiran? Ya kurish. Kami dah lajit. Zalika likitabu. Aha. Bukan jiwa. La raiba fihi. La tasriba alaikum. Maksudnya tak ada sumber jawab dari kefad dua. La tasriba alaikum. Babu dengin zergi akauku. Al-yawma yawm kada niki fari muku wa nga yagfiru allahu lakum naru'u anla anla yagafratahu kaya tu teke iya tu kasan kaila dahangkali idha mutiri waka lithiya juma ranam farku kutamu nishi kaya fi mai kasan bah ran lak mudhaki waka nishko amma ranam farku Kena bawa kampung ini kan ada lagi skema. Mungkin membenza, abu zai, wani kaya kampung ini. Kaya minta zai, kaya kan ada kampung ini. Tapi nama ni asal si wani, ya cik ya ini fikir kaya kampung ini. Amaran dan suai cuma bayi ya bata, apa kena isi kena isi kamu. Dan suai isi no ya cik ya ini fikir cik na ya fikir maka. Apa yang saya bukan aku mah? Kau tak sih dia, aku kan kali. Kenapa kita aku? Walau isi ni abis terus ini cik kira mu. Dia kori lakukan sesiapa Abu Bakar ye fushi. Angkat je Mista, Mista ini adalah intention sesiapa Abu Bakar. Kuma Mista telah kari. Mista boleh sesiapa Abu Bakar change ye ki. Amma dah angkat ini kerja. Wain kesub kerja. Wain nana Aisha. Madam President dunia adalah akhir. Eh, begitu Muhammad Muhammad. Baca dia President dunia adalah akhir apa? Mula ada orang begitu lagi dia kaya sih. Wa anta babullah kana neman kufur Allah ma kaini kufur Allah ko ne ka gore ka shi aljanna tarai ka gani kada tarai ka duwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Aisha fi inda mutun ke tunani kuma yana son sayyidina Abu Bakar fi inda mutun ke tunani manzo Allah ya bude baki yace masa yace masa sahabai Tun dunia tun dah Allah yang ada ceri, bawaan dah dukia shaming afan. Ia kan saya nak bukan, aku bukan nak bukan ceri masuk Allah. Ya, kamu kan kini dah kini. Kamu sang abina nak apa ni? Ayah abina nak kini. Yang tu zaini abina ceri malah kaya yang zaini si. El mahaka dah kini si. Fushikar aje abina ya baka afan. Abina nak kini. Agar kamu masuk Allah wah kesu ya ceri Aisyah. Agar dia Aisyah kamu dah ceri bawaan. Asa apa soalnya aku? Masuk Allah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin dia cuma Madinah. Aku yang kita ada bayar dari tidak pun yang anda Muhammad. Masuk Allah dia kita dah pun dari si budak tera. Ya kari. Kada ke si kada ke muan, kada ke manci, kada ke manci, kada ke manci. Si ke soro feeling ke kuah bukina. Si bal dah kisi tak boleh kerja so. Si dah ke muan dari si. Si bal nak over. Si bal. Dia bosan ini cik sah bukan fi angka sah mungkin di zaman. Si bal nak kita tahu dia ke kuah ya pun dia kuah si bal sah kuah si nak kalau kuah na. Si dia kuah si nak kuah kerja. Si bal nampak pun dia wah tak sih nak kira. Hal pun berdua ni. Asal aku isu dia aku. Saya nama tuan Allah ya Allah ya Yesus. Siapa tu kemista? Anak jiwa wei nana Aisyah taizna. Si kaiwa adis kembali cinta. Kalau nak kira kai hamkuri, saya tahu kalau dia cek, awak tu dia akan ni dia kira, tapi jadi kira baik.
Na'am. Yana cewa ya hana Allah ya ce wala ya tari ulul fadli minkum wa sa'akum ayyutu ulul qurba ko to Allah ya muku baiwa shin don an muku laifi shin ruwan suwa ba za ku ce da su ba ku yafe musu wal ya'fu wal yasur ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum ku yafe bi ma ka ba wannan bai da faruwa ba ku ba ku san idan kun kai wa Allah laifi Allah yafe muku ne inna abuka ya duka da buwoyi shi kasa gaban bai gida mu annabi Muhammad yace ina so mu za ta ce to ka yafe mai kai ma Allah ya yafe maka arin da yafe ma juna rayuwar da duka kenan she yafiya don taka juna ne ana yi ana fahimta abin da muke yi duka kan mu tsoro shine hasala amma ne maka laifi yana maka kai ma ka yi amma ina maka magaka shi ya don a gabayan ka kaga wannan in ga gane baka kai ko da hankuri baka kai hankuri Allah ya samu dace to shi yake la tasriba alaikum babu dangin zargi a kanku kika kai al-yawma yau ya tsoro babu da ku ina roƙo Allah ya tabbata muku kuna ga ta ko Qur'an la tasriba alaikum al-yawma babu zargi a kanku a yau shi ma ya kwanta ya fi rubba ko zafi Allah ya gafarta ku rabe da nan wa huwa arhamur rahimin Allah shine mafi jin kan masu jin kai bima ne na kai ko ya yi laifin kai ya kai inda ya kai Allah na iya yafe maka ne kuma ina yafe muku ne saboda ni ma ban san abin da ni ma nayi tsakanina da Allah ba to da nima ina kaunan Allah ya yafe min ba shi bayan Allah mu riga yafe wa juna mu shi kuma Allah ya yafe muna wannan aya shine Abdullahi ibn Abbas yace wai lokacin da manzo Allah ya zo yayi gudun Makka ya kare manzo Allah ya dauki hannun shi mai daraja ya kama kofar Kaaba yayi bi Allah alhamdulillah alladhi nasara abda wa hazama al-ahzab wahda yayi bi Allah yayi Allah ya kare sai duba mutanen Makka sai ce ma tazunnuna anni fa'ilun bikum me kuke tunanin zan saka muku da shi ko buga ne kun zage ne kun yi min kaza kuka kore ne inda imana da babana sun ka haife ni lokacin da zan bar Makka ina kan hanya ina cewa ya Makka yake Makka innaki la ahabbu biladillahi ilayya kowane kasa na fi son ki fiye kowane kasa me yasa saboda Maskat rasi kenan inda aka binne cibiya na kenan ba wanda ke kin garin shi shi mutum banza kowa na son garin shi amma in da rura iya kama shi kai ne shi ka ba ba ga hima to wai kokon wadai ina da iman in ka kokar da tarihi sun sai sun su sun so bi kwana ko ina shi da ka yi shi ya tashi da safe ya je ya ruwa shi duka kafin mu rinje shi ya komo wurin wurin yake kwana saboda inda aka haife shi bai mun cewa da shi to ya kai ku da ka mun kiran da ka haife ka shi dole to shi manzo Allah kan hanya yana cewa kai maka na fi so ki da kowane gari walau la anna ahlati akhrajuni ma kharajtu minki ba ga mutanen Makka sun ka fike ni ba wallahi da ban fita amma dole ya fitar da ni to ga shi yau Allah ya kawo ni duk waɗanda yake suna damuna suna karkashin na yau to menene ke tunanin ku wanne ne saka muku jamu suka ce abu karimu wabun akhil karim wai ana yabon annabi Muhammad mutumin kirki diyan mutumin kirki ji kan mutumin kirki menene mutumin kirki sai na Umar na gefe shi na Allah Allah ba da dama duk magana da mazo Allah yake sai da Umar yake wallahi ina tsoron kar mazo Allah ya ce an yafe musu yace duk abin da kike tunanin kai ko ni da shi ko wani no a don bar arna sun gane yau ga ya ba ku mamaki amma muna buƙatar izini daga manzo Allah shi manzo Allah yana mun gwamnati da lokuma to Allah duba kalije manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inni aqulu lakum kama qala akhi yusuf li ikhwatihi
La tasriba alaykum liyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin izhabu fa antum tulaqa. Annabi Muhammad yace abinda zan fara muku shine abinda danuwana Annabi Yusuf yace wa yan uwayen shi, ban zagin ku ban zargin ku a yau. Yau da na gode maka ga ina roƙon Allah ya yafe muku laifin ku. Abinda kuka yi tsakanin na da ni da ku na yafe muku. Wanda kuka yi tsakanin ku da Allah ma ina roƙon Allah Allah ya yafe muku. Yanzu sai da Umar ko wallahi rarar da na ji kunya. Ban taɓa jin kunya da ban wannan rana ba. Saboda na furi da kafirin garin duka ba kiri yau sun ga an gama da su. Wanda shine mu'amala na mai gidan Annabi Muhammad. Wanda kuma shine halayya da mutane kirki. Qala ta'ala idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basira. Naam. Yati basira wa tuni bi ahlikum ajma'in. Yace Imam al-Baydawi yace wai daga wannan rana su da kansu suna garin ina ba su abinci suna ci suna sha, amma daga ranar da suka gane kamar shi ne ga uwansu kuma aka aiko musu abinci wajen suna jin kunya. Allah ba ka fice don shi ake gamo mu ne muka kwaɗe shi haka, wato shi ya wuce dukkan mugun aiki da muka mai kamar ma ba bai da faruwa ma kullum don sun lura in yau an ba su abinci wa'andar da nafi ne gobe da tuhon da ake ba su kullum abincin tsakewa yake yi. Ranar da ya san ma suke tambaye su suka tabbata kamar su yan uwayen shi ne ranar ma abincinsu daban ne. Ai dole su ji kunya, sun ji kunya. To shi ne da bayan an kare kwanaki shi ce to yanzu na ji labarin babana Yakubu ya makauce ko ko idan shi da zai gani kamar jiya saboda bacin rai da damuwa da kuka. To ga riga yana wannan riga malaman tafsiri sun ce rayar rajin rigan shi ne shi dokan shi ba wannan rigan da yake ya gaje ba ne wannan da abin da ko ba rigan da yake ya gaje wurin baban shi Yakubu ne Yakubu ko ya gaje wurin Isaac ne Isaac ko ya gaje wurin Annabi wani irin riga kenan bai da yanzu ga ni na fahimta, amma Isra'iliya ta karanta shi haka nan. Na fahimta na ko muna faɗi wani saboda inda ya kamata mu yi magani shi mu yi magani shi inda ake muku tori shi mutumin tori ne. Allah ya sa mu gaje. Malaman tafsir sun ce fil haqiqa rigan shi da yake ya tobe shi ma bai ise tobe rigan ba shi da wahayi daga Allah. Rigan da ke cikin ka tobe shi. So shi da ya tubu na riga ya samu da riga ya tubu ya bayar kai aiki. Kuma ne kuma bai da. Lokacin da an ga mai wahayi, rigan da ke jikin shi an ka ce ya tubu ya bayar shi ne. Inda ya ajiye wannan, ya ce a kun sabo riga bari da ku wannan in bayar to da bai aiki kuma. Ka san akwai magani ke nan. Subhanallah. Ba saboda shi na jabi da bisa da kawai. Abin da kenan kawai kenan. Aiwa. To, abin da kenan kenan. So shi Annabi Yusuf rigan da ke cikin jikin shi ya fite, shi ya ba ya uwayen shi. Shi to ga rigan ka da kun je ku jefa akan fuskan babana. Idan kun ka jefa fuskan babana, to ya kungo yana gani. Shi mu ne yake a bashi. Labe yake a bashi. Yau zai ce kun yi kadan Aboabo kun manke kamar ni na rika rigan da yake na kai mai na ce an kashe Annabi Yusufa tun da ni na kai wannan riga na baci rai yau wurin shekara 40 kenan ba ku san ni ma ina tare da ku haka ba ne don babanmu ya kai matsayin ya kamata in tausaya mai amma ban yi ce mai kafin da mun kai saboda shi yadda na je na bata mai ran nan ko bari in karbi wannan riga in je kuma in faranta mai rai ni ma ku yi min wanga mutunci ku yi hankuri shi ya huza ya karbi shi ne Allah ke cewa Annabi Yusuf ya ce musu izhabu bi qamisi hadha ku ji fa bai ce izhabu bi qamisi ba izhabu bi qamisi
wannan ana kuma bai duk da diwa ba sa amfani shi ne eh ba ka da darwai take da so shi a kawo su Isra'iliya tuma da kana karanta alqur'ani kana fahimtar dogon lafiya kana fahimtar alqur'ani kana gane kissan kan kariya na yana banta ko eh yani kissan ashabul kaf da aka ce wai sun zauna shekara 300 da shekara 100 sallallahu alaihi wasallam sinin ba za ta dore isa shekara 100 da sun kafto anna yesu yani akai funsu yayi sabo gashin gero yayi mai gero amma da suka tashi kamar da besto karo da besna to wanda yake ya ce yawmin auba da yau shi da kashi to ke mu shi ya gane kamar ba haka ba ne ko ko ba ce ba inda ya da tashi ya ke mu shi ya kanta ya ce kwana da yayi ya ga akai funsu yayi sabo sabo ya ce kwana da yayi to ku jira mu bai cikin sodar ka ko ga magana shi sha izhabu bi qamisi hadha ku je da rigana wannan ila abi zuwa ga babana fa alquhu ala waji abi kuma ko ta fegen fa izhabu bi qamisi ila abi ku tafida wannan riga zuwa ga babana fa alquhu ala waji abi kuje ku jefa shi akan kuskon babana haka shi wannan musulmi a kenan ko ayya sura ko sura ba ko ta bada ko to bana nan inda baban ku ne da baban ku yana cikin buhala shekara 40 ko da shi yanda fa alquhu ala waji abi idan ku jefa akan kuskon babana ya ti basira ya zama komi gani cikin sauki sa'an nan ko idan kuka ga kada ku sake dawo ba ku kare wato ni bi ahlikum ajmai da ku da kwarkwatan ku da tiyan ku da matan ku da abin da kuka haji ko ki dukkan ku ku bar kauye da dakkan an cikin falasi ku bar wannan wuri ku zo cikin kasar misra yanzu kuna cikin daula tun da dan uwan ku ya zama wani abu idan hasada ya kai ka wato ni bi alaikum ajmain ya subhanallah yanzu farin ciki ya zo bayan farin ciki yanzu za ku je wurin baban qala ta'ala walamma fasalatil ayru qala abuhum inni la ajidu riha yusuf laula Palestine daga wani kauye ana ce mai Kana'an a wannan lokaci yana zaune yana tunani yanzu bai gani an bar shi da yara da mata suna gida su kuma yan waye yanzu suna kasar Misra da suka riga suka bar kasar Misra sun kabar hudud goda na kasar Misra iyaka na kasar Misra shi annabi Yaqub ya fara jin kamshin annabi Yusuf walamma fasalati al-iru lokacin da karaka madafiya sun karago da kasar Misra yattajihuna ila sham wa ila Palestine suna fuskantar sham Palestine za su je qala abuhum she baban su annabi yaqub yace wa yaran da ke tare da shi da matan da ke tare da shi laula an tufannidun an ga don kada ku ce ina fitar raunin hankali ba la qultu lakum da na ce muku inni la ajidu riha yusuf kuma na ji hafaje وجواب الشرك دل عليه ما قبله أما دون كرب شيء ينزو سوفا يا أبا نبت شان كلينا با تو داني ناجيبه والله ناجيب كمشن النبي يوسف كوكوا
Qala abuhu, baban su ya ce musu, inni ni